danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su dinga an towa wayanku a kan kari. Fasahar zamani da kan iya ɗaukan hankali musamman a wurin yaro ƙarami ɗan shekara 13 kamar yadda kuke kallon wannan bidiyon a daidai wannan lokacin. Yayin da muke kawo muku shi daga nan wato arewa maso gabas wato jihar Borno, inda muka tsinkayi ɗan yaro ƙarami mai shekara 13 da haifuwa a duniya, ɗan asalin jihar Borno. Kamar yadda kuke kallo gwamna Yahaya Bazulum, gwamnan jihar Borno kenan, yayin da yake ƙarfafa wa yaron gwiwa bisa fasaharsa da ya nuna. Kamar yadda kuke kallo gada ce ta flyover wacce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙarin wato aikata ta, gudanar da ita a jihar ta Borno. Hakan ya ba wa yaron sha'awa wurin ƙoƙarin ƙirƙirarta da kuma nuna kalan fasaharsa da ƙwarewansa yayin da ya zana ta a kuma fili kamar yadda kuke kallo a daidai wannan lokacin. Abun ya ba mutane sha'awa sosai kuma ya ɗauki hankali. Wannan dalilin ne ya sa shi farfesa wato Zulum ya iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya ɗauki nauyin karatun yaron zuwa kama daga primary school up to ya kammala karatunsa. Wannan dalilin ya sa ya zuba miliyoyin nerori, kimanin naira miliyan 5 don ganin ya ɗauke masa abin da ya shafi nauyi na karatu da shi da kuma iyayensa, tare da ƙarfafa masa gwiwa bisa fasahar da yake da shi da ta shafi baiwa da kuma fikira wadda Allah kan iya ba wa bayansa a wadda ya so kuma a lokacin da ya so a inda ya so, ko da ba a so kuma zai ba su. Wannan dalilin ya sa kuma Allah ya haɗa shi da gwamna mai kishin wato dukkan al'ummar jiha. Wannan al'amarin ya yi matuƙar ba mutane sha'awa tare da kuma jin daɗi, da abun jinjinawa ne ga shi gwamnan da kuma yaron. Gashi nan dai da yadda kuke kallonsa ɗan shekara 13 ne kacal, amma fasaharsa ko ɗan shekara 73 iyaka. To kuna samun labarin daga nan muryar Arewa TV. Domin samun sababbin shirye-shiryen kuna iya danna ƙararrawa da kuma